A'a baby sai mun yi aure. A'a baby yanzu nake so. A'a baby. Baby. A'a baby. A'a wai me kake nufi ne? Me yasa ne kake guduna? A'a baby. Ka dakata min. Me kake so yanzu ka ce min? A'a baby. Kawai faɗa min. Ka ga ranar ɗakin ka na je ka guje min. Ai ba zan iya ba abin da kin ce ba zan iya ba. A'a baby ina gudu ne ni abun nan kar da musa ba. A'a baby. Mai haƙuri sai lokacin aure don Allah kin ji baby. Baby. A'a baby. Baby. A'a baby. Baby ni ayi to don Allah ayi auren nan. Ai baby tare da ki damu zan turo a cikin kwanan nan. Ai kai ne tuntuni na ce ma ka turo ayi batun nan. Na gane kin matsu ne domin ki ga an ɗauro auren nan. Ka gane. Amana ce a gona. Kai ma amana ne a gona. Kauna, kauna ke ce dai a bar kauna a kullum. Kauna kai ne dai abun kauna a kullum. Aiki kala ta ce. Ai kai ma kala na ne. Shi so akwai daɗi amma in ka so mai son ka. Ai